Bitcoin Pizza Day. Bitcoin ɗin da aka sayi pizza guda biyu da shi shekara 15 da ta wuce, a yau darajarsa ta kai kimanin naira tiriliyon 1 da biliyon 776. A rana irin ta yau, 22 ga watan Mayu, shekara ta 2010, wani mutum ya sayi pizza guda biyu a kan Bitcoin guda 10,000. Ma'ana ya ba da Bitcoin guda 10,000 an ba shi pizza guda biyu. Wannan shine ciniki na farko da aka fara yi wajen sayen abu da ake ganin shi a fili ta hanyar amfani da Bitcoin. Tun daga ran nan aka sa wa wannan rana suna Bitcoin Pizza Day. Kuma ake murnar zagayowar wannan rana a duk shekara. To a yau ma ranar ta zagayo 22 ga watan Mayu shekara ta 2025. Hallau kuma a yau Bitcoin ya yi sabon all-time high, wato ATH a takaice. Bitcoin guda ɗaya a yau ya kai sama da dala 111,000. Wannan ya sa darajar Bitcoin ɗin da aka saya wannan pizza da ita guda biyu ya kai kimanin dala biliyan 1 da miliyan 110. A farashin dala na yau a naira, kwatankwacin naira tiriliyon 1 da dala biliyan 776. 1.776 trillion naira. Kamar almara. Idan muka ɗauka cewa kuɗin zuwa hajjin bana daga Najeriya naira miliyan 8.5 ne. Wancan adadin kuɗin da aka sayi pizza guda biyu da shi, a yau zai iya kai mutum ɗai har kimanin mutum 208,941 zuwa sauke farali a ƙasa mai tsarki. Tambayar farko a nan ita ce, idan ku ne kuka kasance kun sayi wannan pizza ɗin kuma kuka wayi gari kuka ga cewa Bitcoin ɗin a yau darajarsa ta kai wannan maƙudan tiriliyon ɗin nerorin, ya za ku ji a ranku? Da yanzu kun zama multi-triloniya. Da yanzu mutum ya zama multi-triloniya. Tambaya ta biyu ita ce, shin kuna ganin cewa shekaru 15 masu zuwa nan gaba, Picoin za ta iya kai irin wannan darajar? 'Yan uwana masu albarka, mu haɗu a wurin tattaunawa wato comment section. Ku ci gaba da bibiyar Kainuwa domin samun shirye-shirye masu ilmantarwa da nishaɗantarwa. Mun gode.